Yawwa Allah ba alheri. Yawwa mun sake haduwa. Mun sake saduwa. Madalla. Allahu akbar. Malam nan badi. Assalamu alaikum. Haka jiya. Lafiya lau. Kai kana nan baka san honorable iya san iya ta rabo ba? Wannan honorable din. Honorable Handama. Nawa yake raba? Gahi. Kwalin makaroni da kuma naira 10,000. Haka. Kai ka zo kai zaman ka nan? Ba dai ka karba ba? Na karba zuwa zan ma na ajiye in sake dawa ƙara karbuwa. Kaji. Kaji matsala. Abin da suke so kenan hiwa gabanin mu. Kuma da an yi magana a ce haka za a kawo gyara. Haka ne. Mutumin nan tun yana dan majalisar jiha muka fahimci cewa ba san mu yake ba san ci gaban mu yake ba san ci gaban ilimin mu yake ba abin da ya mana amma saboda mi yana da wani wayo guda ɗaya da lokacin zaɓe ya zo bi ku da 10,000 da katan ɗin taliya kai ko da miliyan 1 yake bin ku in kun karɓa Qur'ani ba ku san me kuke yi ba domin kun sayar da mutuncin ku kun sayar da ƴancin ku da na ƴaƴan ku da na jikokin ku da za su zo nan gaba har kana da lokacin ɓata akan waɗannan mutanen da duniya ta musu tambari ba san ku suke ba kihin ku suke ba san ci gaban yankin ku suke ba in kaga sun yi magana to an taɓa su ne in dai kujerar rashin lafiya lauto a ta kai kuma ba ruwansu kuma kai ka zo kana magana akan ka sa wannan ai ba ni bane honorable din ko au kuma magana kama fa gaskiya ce Allah ba abin bakin ciki ma irin waɗannan ƴan social media din wasu daga cikin su wawaye ka san mutumin nan azalimi ne mugu ne da shi ake hada baki ake cutar da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam amma ka zo kai ta babato akan sa saboda har dan baka na data akwai yawan matanadi Allah sa mu dace Allah babu alheri